Da na sani a ƙeye take. Allah subhanahu wata'ala ya bamu isasshen lokacin da za mu yi nazarin irin zunuban da muke aikatawa a kowane daƙiƙa na rayuwarmu. Abin da yake tsammani shine mu yi nadama mu roƙe shi afuwa, amma idan muka shagala wajen ci gaba da aikata abubuwan da suka saba wa umarninsa, har ya bayyana cewa babu wani alamar canji daga gare mu, to tabbas mutum zai waye gari ya ganshi cikin ruɗani, fargaba da tashin hankali. A lokacin ne zai fara tunanin irin rayuwar da ya yi a baya, wadda ya tabbatar idan har mutuwa ta ɗauke shi a wannan yanayin, to sai dai kuma rahamar Allah, domin ya tabbatar ayyukansa na saɓo sun ninka na ladarsa. A taƙaice dai, ya fi kowa sanin cewa bai yi wata kyakkyawar rayuwar da za a sa shi a aljanna ba. Ganin cewa babu wata mafita, sai ya koma ga Allah subhanahu wata'ala, yana kuka yana roƙonsa gafara, a tsammaninsa ya amsa addu'arsa ya kuma ƙara masa wata damar. A cikin magiyar neman afuwar da yake yi, ba zai manta ya haɗa da alƙawura iri daban-daban ba, waɗanda a tunaninsa za su bayyanar da zahirin canzawar halayensa. Amma abin mamaki shine, da zarar Allah maɗaukakin sarki ya fitar da shi daga wannan masifar, sai ya manta da yanayin da ya shiga, da duk faɗi tashin da ya yi a lokacin da yana neman afuwa. A yanzu ba zai iya tuna duk alƙawuran da ya ɗauka a baya ba, hasali ma zai koma wa zunubansa ne, ya manta cewa babu wanda ya yi masa alƙawarin cewa irin wannan masifar ba za ta ƙara afka masa ba. In ma ya yi sa'a haka bai sake faruwa da shi ba, to akwai zahirin da ba zai taɓa iya tsere masa ba, mutuwa kenan. Da zarar ta faru, babu maganar nadama, ballantana tuba. Mutuwa gaskiya ce, wadda babu wanda zai iya musanta faruwarta, amma kuma ita ce wadda kusan kowa baya so a tuna masa, sai dai kuma rashin tunaninta baya canza lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗibar mu kowace halitta, tunda ta ɗauki fiyayyen halitta, manzon tsira sallallahu alaihi wasallam, babu wanda za ta bari komai arziki ko talaucinsa. Damar da Allah maɗaukakin sarki ya ba bayansa ita ce su bi umarninsa wajen aikata duk abin da za su yi a rayuwarsu. Yin wani abu saɓanin haka kuwa zai iya haifar da rashin nutsuwa da kwanciyar hankali ga mutum. Babban kuskuren da ɗan adam zai iya yi a rayuwarsa shine ya jira lokaci ko ranar da zai ce da na sani, domin faɗin kalmar kaɗai ya isa ya bayyanar da wani mawuyacin hali da ya jefa kansa a ciki. Rasa matsayi, mulki, arziki, rai, lafiya, kwanciyar hankali ko farin ciki alama ce da ke nuna cewa babu abin da bawa zai dawwama kuma ya amfana da shi a rayuwarsa da ya wuce kyawawan ayyukan da ya yi. Saboda haka, dabara ta rage wa mai shiga rijiya.